sarauniya. Tabbas kin ci gari ina fahari da samun ki a gimbiya. Ke ɗai kin fi ɗari ku bani guri na wake tilo na ɗaya. Zancen mai nazari suke samari kun dai ji batu na gaskiya. Ce ta gari da ke zikiri fara mai farar aniya. Ba ta da yin haƙuri sallah da wuri san ba ta yawan hayaniya. Jin kai ga nazari ta yo katari da samun horo a tarbiya. Mata ku yi haƙuri ku ba ta guri don ta yi kama da gimbiya. Ba ƙarshen zance hawa nasara ce ƙarshen zance hawa kulu ce. Tabbas kin yi fice ba ce ku ce mai jiddance. Ke ɗinta daban ce mai sanki na ce fayayi dace. Ke ɗin dai ke ce hawa unce gwana ta ado ɗawisiya. Wata rana ayyiriri zai ratsa gari aure ake na gimbiya. Ranar akwai bidiri wankan sigari zan ɗanyi ɗan ci kwalliya. Sai na bugo tambari salon nazari mu kai ta gidan ta tariya. Zaman aure haƙuri ki mun uzuri